Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Toyi kenan. Kana ji? Cewa za ka yi. Kawu zan sha ruwa. Kawu zan sha ruwa. Yawwa. Masu tafi su yana. Ka ga green light. Ka ji ko? Kawu zan sha ruwa. Shagali. Cewa kai kawu ni zan zauna. Kawu ni zan zauna a gida tare da kai ba zan yi karatu ba. Kawu ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Kawo ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Tare a gida. Yawwa. To ka shida? Kawo ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. To, in ka lo green light, ka jiwo? Mazo kusa. Kawo ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Ka shirya? To, ka shirya? Kawu ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Yawwa. Kawu ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Yawwa yaro, ina da wannan matan sani. Kawu ni zan zauna tare da kai a gida ba zan yi karatu ba. Shagali. Kana ji? Ina so kai min da magana kamar sojoji. Kaya soja ne ko? Yawwa. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa boy. To haka nake so kai min. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa. Yayuna za su karatu ni kuma yi aiki daga yau. Ina. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa, saki. Yayuna za su aiki ni kuma zan yi karatu daga yau. Kar kai gudu, ba da sauri za ka faɗa ba. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Good. To yanzu bari mu sake yi. Ka shirya? Ka shirya? Yayuna za su aiki ni. Ina. Yayuna za su yi karatu. Ka je cewa yayuna Sake hannunka. yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Fita wasa. Kai da muryar sojoji kana kwata maka da dinnan. Irin kun je yaki ina kwace maka bindigar ka. Ya za ka yi magana? Ha ba da dariya? Ha ba kai kuwa. An kwace maka bindigar kana dariya? A wannan ba soja bane. Wannan ba soja bane. Mana sabi ma ya fi shi zama soja. Ka yi dago? To kai fuska irin sojoji. Dariya kake soja ba ya dariya. Fuska yake haka. Kai haka. Kai haka. Yayuna za su yi kalla. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Haka. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Soja! Yawwa. Kai irin sa to yanzu. General kenan. Haka za ka yi. Ka shirya? Dan kai. Ka shirya? Matso kusa. To, ka shirya? To. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa. Yanzu kuma an ɓata maka rai. Yanzu fa bayan ɓace maka bindigan fa yanzu kuma an dalla maka mari. Ya za ka faɗa? Ka ɓata rai ba? Yayuna za su yi. Haba, ka ɓata rai sosai. Yayuna ka ɗaga muryarka sosai. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Soji! Ka shirya?
to mu je. An bata maka rai babban dariya. An kwace maka bindiga kuma an dalla maka mari. Ka shirya? Yayuna za su yi aiki da kai. Ina. Kakai dariya, kakai dariya. Kar kai dariya. Soja baya dariya irin wannan fa. An kwace mashi bindiga an mari shi kuma yi dariya. Kai, wannan soja ne kai. Ko dai sojan ƙarya ne ma. To, yayuna za su yi karatu, ni kuma zan yi aiki. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. To, ka shirya? Yayuna za su yi aiki, za su yi karatu daga yau. Ina. A'a, ka nufi ka ji nan. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Ko? Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Ka nufi fuskata. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Kai haka, kai yanda ne. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Amma kuma ka daga muryarka. Kar kai magana ƙasa-ƙasa. Daga muryarka. Yi miji, ka daga muryarka. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa, to yanzu mu sake. Kana ganin green light din nan. Kaka kalle ni. Kawai nan za ka kalla, kana ganin green light din sai ka fara. Ka ji ko? Ka tsaya yaro. Sake. Ka shirya? Yayuna za su yi karatu ni Ina. kuma zan yi aiki Ka daga daina, yau. ni kuma kar kai haka. Da wani ya sake Ai ba san dariya. da fara yawa gaskiya. Wannan ma gaba ɗaya kai ba masu da wani ya ma gane. Da soja kuma a zuciyar ranka ya ɓaci. Kuma ka ɗaga murya. Ka shirya? Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawwa. Go! To, ya yi kyau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Shagali. Algaita musu burbuɗa. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.